Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa YouTube channel namu na Ɗan Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar gefe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Faɗa da karuwai da 'yan luwaɗi sai an shirya. Wannan mai rubuce-rubucen na Facebook wato Dr. Assalafi ya yi wata babban taɓargaza inda ya jefa wasu daga cikin jaruman Kannywood. Duk da dai Dr. Assalafi bai faɗi sunan ko ɗaya daga cikinsu ba, amma mai sauraro ko daga ji ya san da wanda Dr. Assalafi yake yi. Wata guzumar karuwa kuma 'yar maɗigo a masana'antar shirye fina-finai ta sa an kama wani abokin sana'arta bayan ya zage ta. Yanzu haka yana kulle, kuma ita karuwar ta rufe layin wayoyinta. Tabbas ni ma Dr. Assalafi na kalli bidiyon da abokin sana'arta ya ɗura mata manyan zagi har da kalaman batsa ya jefe ta da su, saboda ta taɓa mai gidansu wanda shine ya fara saka ta shirin fim. Tun ma bata iya Hausa ba kafin ta zo ta waye ta ci amanar mai gidan nata. Baƙuwar haure ce, 'yar cirani, ba 'yar Najeriya ba ce. Karuwanci ya kawo ta, yanzu ta yi tasiri da har za ta iya sa a kulle ɗan ƙasa. Allah sarki, mutane da yawa suna son su yi faɗa da karuwai, musamman waɗanda artificial karuwan na zamani, amma ba su san yadda za su yi ba domin su tsallake tarkonsu. Waɗannan karuwai da kuke gani jama'a, musamman waɗanda suke shirin fim, suna da alaƙa na lalata da manyan 'yan siyasa da manyan sarakuna. Waya kawai za ta ɗaga ta kira gwamnan garinku ta ce ina so a wulaƙanta min wani, shikenan an gama, ba zai kwana a gida ba. Duk masu faɗa a ji cikin gwamnati yawanci abokan hulɗar karuwai ne da suke fim, kuma karuwan sun mallaki wasu hotuna da bidiyoyinsu na sirri wanda suke riƙe a matsayin makullin da suke juya shugabanni. A kowane lokaci suna tatsar kuɗi daga gare su, kuma karuwan suna sa su yi abu ko ba don Allah ba, saboda tsoron kada su fitar da sirrinsu. Ya kamata duk wanda yake da sha'awar yin faɗa da karuwai da sauran 'yan iska, to ya tsaya ya yi karatun tuggun karuwai mai zurfi. A kaf duniyar Facebook a ƙasar Hausa babu wani marubuci da ya ci mutuncin karuwai da 'yan luwaɗi kamar Dr. Assalafi. Sun buga, sun haɗa sharrin da makircin, sun kaɗa sun raya, amma sun kasa kai Dr. Assalafi ƙasa. Saboda na fara ba sai da na shirya, na yi karatunsu mai zurfi. Facebook kawai ke taimakon su ta hanyar kulle min account. Akwai rubutun da na yi kusan kashi 4 mai taken rayuwar karuwanci cikin sirri. Duk mai neman sanin sirrin karuwai da yadda suke sa masu iko su wulaƙanta abokan gabansu, to ya binciko wannan rubutun, yana nan a Google insha Allah. Allah ka kare mu daga sharrin karuwai da 'yan luwaɗi. Hakan ya janyo cece-kuce sosai a dandalin sanarwa na Facebook da ma cikin masana'antar Kannywood. Mun gode, a ci gaba da bibiyan